Bidiyon da Bello Turji ya saki ya haskawa al'umma wani muhimmin al'amari da suka ɗora zargi a kansa. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna kararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da yake faruwa. Sakin bidiyon da Bello Turji ya nuna wa al'umma wani al'amari yayin da shakku ya shiga zukatan al'umma. Bayan dai kafin rundunar sojojin Najeriya su sha alwashin karar da 'yan bindiga da suka addabi yankin arewacin Najeriya, an jiyo Bello Turji a wani faifan bidiyo da ya saka yana tabbatar da cewar su fa ba za su daina duk abubuwan da suke yi ba, domin suna ci gaba da yin wannan al'amari ne saboda an tsani 'yan uwansu Fulani a cewarsa, yayin da yake bayyanawa a cikin wannan bidiyon cewar akwai wasu yankuna da ya lissafa a jihar Zamfara. Ya ce ya ga ɗan iskan da ya je ya girbe amfanin gona, don haka wannan amfanin gona na yankin nan ya mallaka wa kansa. Bacin sakin wannan bidiyo da ya yi, sai gashi rundunar sojojin Najeriya ta hallaka shugaba kuma mai gida ga Bello Turji, wato Halilu Subugu, a yayin da ta lashe takobin karar da 'yan bindiga baki ɗaya da suka addabi yankin arewacin Najeriya. Bayan hallaka wannan ɗan bindiga, shahararren ɗan bindiga ne, sai aka jiyo Bello Turji a wani faifan bidiyo da ya saki yana neman afuwa, yana neman yafiyar duk wani wanda ya sabawa, saboda ganin yadda aka yi da gaske aka fara hallaka shugabannin 'yan bindigan. Hakan ya nuna wa duniya cewar gwiwarsa ta fara sanyi, ya fara hango mutuwa ƙarara. Bayan wannan sakin faifan bidiyo da ya yi, sai aka nemi Bello Turji a dokar daji aka rasa, yana wasan ɓuya tsakanin jami'an tsaro da kuma al'umma, wanda daga bisani kuma sai aka ga Bello Turjin ya sake sakin wani bidiyo ya tabbatar da cewar su fa kashe Halilu Subugu, wato mai gidansa, ba zai rage su da komai ba ko ya kashe musu ƙwarin gwiwa, don haka za su ci gaba da gudanar da ta'addanci kamar yadda suka saba. Wannan al'amari dai jama'a, ku yi addu'a, ku rubuta mana a comment section ra'ayinku, kana ku yi addu'a Ubangiji Allah ya ci gaba da tsare yankin arewacin Najeriya. Amin.